masoyi da masoyi rayuwa ta samu mahadi to mu dan yi nishadi tun da dai mun taba dadi. Masoyi da masoyi rayuwa ta samu mahadi to mu dan yi nishadi tun da dai mun taba dadi. Majalisi ya zaunu ga sa'o'i da mun zauna kuma mun yi fira kan batutuwa masu ma'ana, sanana ji daɗi da alamu mu amfana, to mu gode Allah da shi ne dai mu zauna, kuma haka ne ribar zaman mu na tare daɗi. Mun tattauna kan ribar zamaninmu ga 'yan uwanmu har da ma 'yan ƙasarmu, yadda zamu zama masu amfani a kanmu don ci gabanmu da ƙasarmu har 'yan garinmu, kuma yin haka shi ne riba ɗan ƙasa mai faɗi. Muna amfana majalisar an mun zauna, wani da ilimi wani ko baiwa zai nuna, haɗuwa da ribar zaman ba mu tashi sai mu auna. An ji daɗin zaman yau don yayi ma'ana, to mu ɗan yi nishaɗi tun da dai mun taɓa daɗi. Wasan kare harshe shi ne yanzu zan yi, kai mai sauraro ka maimaita so ka nai. Aha, Ahmad Agani ya na yi ku yarbi da shi kai bakwas tara ta mago. Aha, an kashe kasa an kasa gwaza garin kallon kasasshiyar kasa, kasa kwashe kashin gwaza gobe talata jibi laraba an daba an miyar gyaɗa. Wata mun jeje mu gidan goro, an babba mutuwan dusa mun karɓa ba mu karɓa ba muna tsoro, tsoron me tsoron wani abu da baki jan baki tsaro hoton gidan barajen da waye ke yanko ka za ka kawo a kawo wata rana, ranar murnar bikina ne dan majalisar da nake muku wake na. Alhamdulillah nishadi kan mu an shashi, saura gare mu addu'a don mu tashi, sunnar manzo ce mu koyi kuma da kishi, batun da muka yi mara kyau ake mu bar shi. Salam masu sauraro mun tashi.